tatu ɗan'uwana matasa ta musu barka da wannan lokaci barka da yanayi kamar yadda kuke gani sunana ke nan Mustapha daga ƙasar wato Nigeria wanda yake da cikin jihar Kebbi a lokacin da ta ba ku a garin Rumu wanda yake ƙasar Kebbi kamar yadda kuke gani wannan ta ne ne wato roundabout wanda matasa wanda suka suke da kishi na wannan ƙasa na kansu wa'inda ba su dogara da gwamnati ba wurin kawo ci gaba ma ƙasarsu su ne suka yi wato yeguwa suka haɗa kansu suka buɗe ƙungiya wanda ita ke jagorantar ta wannan ƙungiya ita ce Youth and Masses Development Initiative wato wannan ƙungiya kuke gani wata mahaɗa ce wadda ta haɗa wato garuruwa guda uku ko in ce garuruwa guda uku a Najeriya da kuma wato wata ƙasa wadda ta ce makwabciyar mu ta Benin Republic don hannun dama da kuma hanya ce wadda take kai mutum ƙasar Benin Republic da garin Kwale Benin wannan daga nan zuwa goda da wuce kilomita hudu ko biyar bai ma kai haka ba nan baya kuma shi ne garin hannun hakuna kuma ita ce hanya ce da ke mutum kilo nan kuma hanya ce da ke mutum garin Tondi wannan wurin ana kiransa kwanar mutuwa saboda yawan hatsari da ake samu da kuma rasa rayuka da ake yi a wannan wurin duka mutanen da suke bin hanyar nan da suna ganin su ne suke mallakar hanya to a bisa ganin haka lokacin da duk aka yi hatsari sai zamantun hatsari ya yi tsanani wanda zai sa har a rasa rayuka sai aka sanya ma wannan wuri suna kwanar mutuwa ita wannan ƙungiya Youth and Masses Development Initiative ita ta ƙirƙiro wannan ƙungiya ta yi shawara ta ga ya kamata a ce ta yi wannan aiki kafin ta jira gwamnati su ci gaba da amurinta wannan kira ne zuwa ga al'ummar ƙasar Najeriya da kuma matasa musamman da mu ba da hankali wurin gina kawunan mu kada mu kasance muna yawan wato sake jiki muna jira sai gwamnati ta mana komai wannan kamar yadda kuke gani ran da ba ne wanda ya shafi wato duk Najeriya kafin ka samu wurin da yake tsananin kyau ne da ƙayatarwa kamar irin wannan za ka ɗauka ne kana wata ƙasa ce wannan wani ƙauye ne a da amma kuma yanzu sunansa birnin Lodi muna kira ga matasa su yi irin wannan aikin su ma su ga yadda za su gina ƙasashensu kamar yadda kuke gani an kewaye shi kuma da shuke-shuke na fulawoyi kuma ita wannan ƙungiya mai alamar duniya kamar yadda kuke gani a can da hannun matasa ɗauke da ita wannan ƙungiya wannan shi ne a taƙaice game da wannan ƙungiya ta Youth and Masses Development Initiative da kuma wannan gwarzon aiki da suka yi a wannan gari na Lodi Allah ya taimake mu Allah kuma ya ba mu nasara Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.